muna cikin damuwa sai kuma gashi yau mun tashi da hare-hare da ƙasar Isra'ila take kaiwa ƙasar Iran. Wani abu ne mai hatsari kwarai da gaske, hatsari ga al'ummar musulmi duka, kuma musamman ƙasashen larabawa wanda mun sani cewa yanki ne na al'ummar musulmi wanda musuluncin daga can ɓangaren ya shigo har ya zo gare mu, kuma har zuwa yanzu waɗannan al'ummomi suna taka rawa ƙwarai da gaske wajen yada addinin musulunci da ba shi kariya da isar da karantarwarsa inda ya kamata. Saboda haka al'ummar larabawa al'umma ce wacce su ne suka ɗauko addinin musulunci tun da farko, tun lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake tare da su aka samar da shi daga cikinsu ya zamo daga jinsin larabawa. Wannan kuma a wajenmu zaɓi ne da Allah subhanahu wata'ala ya yi shi da manufa, da ya zaɓo annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin larabawa, kuma daga cikin mafi tsadar gidan larabawa shine gidan Banu Hashim. Allah ya yi haka saboda hikima, ya saukar da alkur'ani wanda shi ne littafinsa na ƙarshe da harshen larabci. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya isar da wannan saƙon da harshen larabci, ya zama shi ne yaren da yake haɗa al'ummar musulmi ta duniya gaba ɗaya. Duk inda wani musulmi na ƙwarai yake yana sha'awar a ce yana jin larabci, sai da zai karanta alkur'ani ya fahimci saƙon Allah cikin sauƙi, cikin gaggawa. Ya ɗauki hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama yana karantawa ya ji kamar annabi sallallahu alaihi wasallama ne a gabansa yake magana da shi, baya buƙatar tafinta. Kowane musulmi yana da irin wannan burin, matuƙar dai musulmi ne na ƙwarai kuma yake kishin addininsa. Saboda haka har gobe, har Allah ya naɗi ƙasa, al'ummar larabawa tana da daraja, jinsin larabawa suna da daraja akan sauran jinsin 'yan adam, saboda wannan zaɓin da Allah ya yi zaɓi ne da ya yi shi da manufa, ba haka kawai ya yi ba. Allah baya aikin da babu hikima a cikinsa. To wani abin da yake faruwa a yanzu a gabas ta tsakiya na hare-haren da yahudu da waɗanda suke taimaka musu suke kaiwa ƙasar Iran, kada mu ɗauka manufarsa shine kawar da gwamnatin Iran kaɗai. Wannan wata manufa ce da ita ake faɗa a zahiri, amma abin ya wuce ƙasar Iran ita kaɗai. Kusan abu ne da yake da alaƙa da yankin gabas ta tsakiya baki ɗaya, tunda sun daɗe suna magana cewa sai sun canza taswirar gabas ta tsakiya a yadda take ɗin nan da yadda ƙasashen suke, ba haka suke so su gansu ba. Suna son su ga sun yi galgala ƙasashen, sun daddatsa su, sun yi musu gunduwa-gunduwa, ta yadda ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya za ta dawo ta zama al'ummomi, ta zama ƙasashe wanda a kowane lokaci kuma za a iya tada wutar tarzoma a tsakaninsu, kuma in ana son a cimma wata manufa za a iya haɗa faɗa a tsakaninsu. Ga yadda suka ɗauko matakai ɗaya bayan ɗaya. Sudan an raba ta gida biyu, kuma ana ta ƙoƙarin yanzu a raba ta gida uku. Mun ga yadda Yaman aka raba ta gida biyu. Mun ga yadda Somaliya da ma ita ma a cikin wannan yanki, mun ga yadda aka datsa ta gida biyu, kuma ake ta ƙoƙarin a tabbatar da wannan, duk da cewa a tsarinsu na duniya sun yarda cewa Somaliya har yanzu ƙasa ce ɗaya. Waccan ƙasar Somaliland ba ta samu karɓuwa ba, amma ƙoƙari suke yi su dasa ta, su kafa ta, su ba ta 'yancin kanta don su yi amfani da ita wajen rusa musulmi. Haka suka yi a ainihin haka suka yi wa Libya. Muna ganin Libya ga ta nan gwamnatoci ne guda biyu, da gabas da yamma.
kuma dukkaninsu ba sa ga miciji. A haka suke so duka ƙasashen musulmi su yi galgala su. Saboda haka al'amarin ba wai abu ne da muke ganin shi haka a zahiri yana da alaƙa da yahudu da iran ba. Iran duk da cewa muna da gagarumin saɓani da su da ya shafi aƙida, kuma ba za mu manta da cutarwar da suka yi mana ba za mu manta da irin amfani da aka yi da su ba. Azzalimai suka yi amfani da su, suka cutar da mu, suka mutsutsike mu, suka yi rugurugu da mu a ƙasar Syria da ƙasar Iraki da ƙasar Yaman, kai har ma Afghanistan, da irin taimakon da suka ba wa Amerikawa a wancan lokacin da aka karya gwamnatin Taliban ta farko. Ba za mu manta da wannan ba, illa iyaka dai kawai wannan darasi ne na cewa dan kana gaba da mutum, dan kana kiyayya da mutum, kada ka yadda ka haɗa kai da azzalimi a zalunce shi. Idan ya gama da shi kanka zai dawo. Azzalimi ba wanda za ka ba shi amana ba ne, ka ga cewa ai tunda yanzu zai taimake ka a kawo ƙarshen maƙiyinka, to bari ka ba shi goyon baya ya yi zalunci a kan ɗan'uwanka don kuna faɗa, don kuna da wani saɓani, a tsammaninka cewa in ya gama da shi kai kuma zai zo ku raba alkakin tare da shi. Kana tsammanin za a zauna a sha roman da lagwadar tare. In kai haka ka yaudar kanka, kuma ka tabbata cewa kai wawa ne. Abinda yanzu yake faruwa babban darasi ne da za mu karanta, yadda aka haɗa kai da ita Iran ɗin, aka mutsuntsuke 'yan sunna a Iraki, aka ɗau akushin Iraƙin aka danka musu, aka haɗa kai da su da Amerika, wasu ƙasashe na Turai, aka turmushe 'yan sunna a Syria, aka kashe dubunnan mutane, aka raba su da gidaddajinsu, aka yi amfani da su a nan, haka nan aka yi amfani da su a Yaman, aka rika kai hare-hare ƙasar Saudiya, aka yi ta kashe 'yan sunna da malamansu da makaranta alƙur'aninsu, da aka yi amfani da Iran wajen wannan. To yanzu sun gama aiki, abu ya dawo kansu. Ko kaɗan ba ma fatan a wannan yakin abokan adawa su yi nasara a kansu, idan mu ba za mu kwaikwayi irin halin da su suka nuna ba. Addu'ar mu kullum Allah subhanahu wata'ala ya bawa mai gaskiya nasara, ya bawa mai haƙƙi nasara akan wanda ba shi da haƙƙi, ya bawa mai gaskiya nasara akan azzalimi. Mutum ko ba ɗan uwanka bane, kai ko ba musulmi bane, aka ce za a shigo har gidansa a ci masa zarafi, ci mutuncinsa, a kwace abin da yake nashi ne, ba za ka ba da goyon baya ba in kana da hankali, ko da ba musulmi ba ne, ko da babu wani abu da ya haɗa ku. A ce za a kai mishi hari a gidansa a ci zarafinsa saboda shi ba musulmi ba ne, ka goyi baya? To wannan ba karantarwar addini ba ce. Don haka ba za mu taɓa goyon bayan abin da yake faruwa a yanzu ba, na cewa ƙasa Amerika da Isra'ila su haɗa kai akan su kai hare-hare ƙasar Iran, saboda ba su samu abin da sun gama amfani da su, an gama share majina ne da tishu a yadda shi. Ba za mu goyi bayan wannan hare-haren ba, kuma mun san cewa wannan hare-haren ba iya nan zai tsaya ba. Su kansu ƙasashen larabawa da suke makotaka da Iran da wanda suke yanki guda ɗaya da ita, sun tabbatar da cewa wannan abin ba alkhairi ne gare su ba, duk da cewa a baya can Iran ɗin ta zama musu barazana, musamman abin da suka yi a Iraki da Siriya da sauransu, da abin da suke a Yaman, da abin da suka yi a Lebanon, na ɗaurewa Hizbullahi gindi, abin da ta yi wa al'ummar sunna a ƙasar Lebanon, ba su ji daɗi ba. Amma duk da haka ba za su so abin da yanzu yake faruwa ba. Ba na tsammanin akwai wata ƙasa ɗaya
in ma akwai ta to sai dai ko wasu daga ciki amma ba 'yan kasar ba da za su yi sha'awar abin da yanzu yake faruwa na hare-haren nan da ake kaiwa. Ni na tabbata inda akwai yadda kasashen nan za su yi wajen su dakatar da wannan hare-haren za su yi, to amma babu wani abu a hannunsu da za su iya yi. To kuma abinda shi Netanyahu daman yake so kenan, idan ya taba Isra'ila ita kuma za ta mayar da martaninta ba zai takaita akan Isra'ila ba kadai, za ta kai martaninta akan dukkan wani wuri da ta san cewa akwai wata maslaha ta Amerika a wajen. Yanzu kuwa a duniya irin da babu maslahar Amerika kaɗan ne, don haka ƙasashen larabawa za su zama daga cikin target, kuma abin da ya faru kenan. Ana kai hare-haren farko abinda Iran ta yi, ta kai hare-hare ƙasashen larabawa, ta kai hari Qatar, ta kai hari Kuwait, ta kai hari Bahrain, ta kai hari abin nan Imarat, United Arab Emirates, ta kai hari abin nan Jordan. To kuma na san za ta ci gaba da faɗaɗawa, wanda su kuma waɗannan ƙasashe dukkansu ƙasashe ne da su ma ba za su yarda cewa a rika kai musu hare-hare ba, tunda abu ne hari ne in aka kai ba wai zai takaita akan wanda aka kai harin kansa shi kadai ba, abu ne da tartsatsinsa zai watsu ya shafi wanda bai ji ba bai gani ba, hukumomin ba za su sa ido ba. Saboda haka su ma ƙarshe za a ja su shiga faɗan, wanda shi ne abin da Isra'ila take so kenan. Ina za mu yi ramaraba da wannan abu ko kaɗan? Yanzu ƙasashe da yawa sun rufe sararin samaniyarsu daga tashin jirage na fasinjoji na farar hula, wanda in abin ya shafi Saudiya ba ma fatan haka, to ita ma sararin samaniyar ta za ta rufe. Kaga magana umara, hajji, waye shikenan, wanda suka je umara kuma shikenan za su koma 'yan gudun hijira, babu hanyar dawowa. A yau din nan wasu sun tashi kuma sun tafi umara. To da zara aka rufe sararin samaniya jirage ba sa tashi, to kaga waɗanda suke nesa sai sun an yi amfani da jirgi don su shiga ƙasar su yi ibada, to shi kenan abin ya shafe su. Sannan securitin ƙasashen da tsaro na ƙasashen zai ƙara lalacewa, domin yanzu ko da ka a ce an rusa gwamnatin Iran, to sai an gwammace gwamnatin da take ci a yanzu akan wadda za ta zo wani gaba, domin in ba a yi sa'a ba ƙarshe yakin ba sassa ne zai balle a ƙasar. Kada manta ƙasar Iran ƙasa ce da take da ƙabilu daban-daban, bayan Farisawa wanda su ne masu mulkin ƙasar, akwai ƙabilar Lur, su ma suna nan a Arabistan, akwai ƙabilar Larabawa su ma a Arabistan, akwai ƙabilar Kurdawa a Kermanshah, akwai ƙabilar abin nan Balush da su kuma suke Balushistan, duk suna nan a cikin yankin Iran ne. Kuma kowace ƙabila a cikin ƙabilun nan suna da sojoji abin nan mayaka malishiyat, suna da su da makamansu a shirye suke, duk sanda abubuwa suka rikice kowa ya ɗauko makamin shi a shiga fada. To gaba ɗaya ƙasa ce za ta hargitse. To in ƙasar ta hargitse to duka sai ta yi tasiri a ƙasashen makota gaba ɗaya, zaman lafiya ba zai samu ba. Yana daga cikin abin da ya hargitsa mana zaman lafiyar ƙasarmu rikicin Libya da shigar makamai hannun mutane, kowa da kowa aka rika shigo da makamai ana sai da su arha banza, mutane suna sai muggan makamai wanda Gaddafi ya tara. To da zarar kannan ƙasar ta Iran da take babbar ƙasa ce kuma take da waɗannan ƙabilu daban-daban, kuma kowa yana ganin cewa an danne masa haƙƙinsa, yanzu wata dama ta samu da zai tashi ya kwaci haƙƙinsa, to makamai za su ɗauka. Kuma daman can akwai malaysiya ɗinsu da suna da makaman. To daga ƙarshe ƙasar za ta rikice ne ta hargitse,
to duk kasashen da suke makota babu wata ƙasa da ta zauna kuma lafiya. Dan za a rika kwararowa cikin kasashensu makamai suna yawo a hannun jama'a. Abinda yanzu muke gani a nan mun rasa ta inda za mu magance shi. To kaga babu wace ƙasa da za ta yi sha'awar haka. A yanzu samuwar wannan gwamnatin guda ɗaya ta Iran, ko da kuwa gwamnati ce da ƙasashen Laraba nan lokaci a yi faɗa, wani lokaci a shirya, haka ake zaman, wani lokaci ana rigima, wani lokaci a shirya, amma dai an san cewa da wata gwamnati ɗaya ake mu'amala. To amma yayin da aka ce babu wannan gwamnatin, to gwamnatoci ne za a yi a gurin. Kana mu'amala da gwamnati ɗaya wacce kasan in kana da matsala da ita kake da matsala, in kuka shirya kun shirya. Yanzu suka zama gwamnatoci ne, kuma dukkansu gwamnatoci ne na je kana yi ka gaya min yadda za ka iya mu'amala da wannan. Abubuwa za su rikici. Saboda haka babu wata ƙasa da ta san abin da take yi da za ta yi sha'awar abin da yake faruwa a yanzu. Amma bai Yahude sha'awar abin yana masa kyau, kuma daman abin da yake targetin kenan. Shugaban ƙasa Amerika na yanzu shi kawai turo shi ake yi. Akwai wanda suke juya shi da ƙarƙashin ƙasa, kuma su ne manyan Yahuda na duniya, su suke juya shi. Saboda haka Netanyahu abin da yake so shi ake yi. Da haka yanzu ya fara kai hare-hare, kuma abubuwa sun fara ɗaukan wani dimension wanda yake mai hatsarin gaske. Da haka dole mu yawaita addu'a. Mun yi imani da cewa babu abin da zai gagari Allah. Mun yadda da wannan, kuma akan wannan muke. Da haka za mu yi ta kiraye-kiraye akan a yi addu'a. Allah ya tsara al'ummar musulmi, Allah ya ba su kariya, Allah subhanahu wata'ala ya mayar da martaninsa akan dukkan wani wanda yake kokarin kawo al'ummar musulmi cikas a duniya, wanda yake kokarin ya kawo fitintunu da za su ƙara daddara kan al'ummar musulmi bayan abin da suke ciki na rarrabuwar kai. Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin azzalimai da suka addabi duniya. Allah ya mana maganin su. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da zaman lafiya mai dorewa a kasashenmu na musulmi baki daya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. abinda na manta ban faɗa ba shine abinda yake faruwa tsakanin ƙasar Afghanistan da ƙasar Pakistan. Wanda ya ga dukansu ƙasashe ne na musulmi, kuma Pakistan tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen musulmi wanda a yanzu musulmi suke alfahari da ita. Ta ce ƙasa ɗaya tilo wacce take da makamin nukiliya a duniya. Ƙasar musulmi ɗaya tilo, ita ce ƙasar musulmi ɗaya tilo wacce ta mallaki makamin nukiliya. Da duk sauran ƙasashe kowa an haramta masa wannan, sai ƙasashen da suke da shi daman can, da kuma ƙasar Isra'ila wadda ita tana da shi, duk da cewa ba fitowa take tana faɗa cewa tana da shi ba, amma duk kowa ya san tana da shi. Saboda haka sun yarda cewa su kaɗai ne suke da hankali da za su iya riƙe makamin nukiliya ba tare da sun yi amfani da shi akan wasu ba, amma duk sauran ƙasashen duniya ba su da hankali, ka a basu su mallaki wannan makamin. To kuma yanzu ƙasar Pakistan
ta ba da gudunmawa kwarai da gaske wajen kafuwar gwamnatin taliban ta farko. sun san yawanci waɗanda suka shigo su wannan 'yan taliban ai ɗalibai ne, ya sake ce musu taliban. ɗalibai ne wanda suke karatu a tsangayoyi na cikin pakistan. saboda haka su ne da suka ga cewa ƙungiyoyin mayaka bayan sun gama korar tarayyar soviet sun da suna faɗa a junansu, kowa yana cewa shi zai riƙe gwamnati, kowa yana harin wata kujera kuma kujera ce ɗaya, suka shiga kashe-kashen junansu kuma. to shi ne waɗannan ɗalibai suka haɗa ƙungiyarsu su ma suka shiga wannan yaƙi har suka kore su suka kafa gwamnati. to daga cikin waɗanda suka taimaka wajen kafa gwamnatin taliban ta farko su ne pakistan. sauraka sun yi shiri da gwamnatin taliban ta farko kafin a kawar da ita, amma ita wannan ta yanzu ba sa shiri da ita. kunga dai yadda gwamnatocin pakistan din aka yi ta canza har na ƙarshen na imran khan wanda yanzu yana tsare, wanda shi ne ya zo da niyyar gyara, to amma da yake akwai makirci a ƙarƙashin ƙasa aka hamɓarar da shi, kuma har ma aka tome shi aka je aka yi masa shari'a aka kulle shi. yanzu gwamnatin da ta zo gwamnati ce wacce ke hannun ƙasar amerika, a hannun amerika take. amerika kuma ga yadda suke fada da gwamnatin taliban, saboda haka dole wannan zai yi tasiri a kan zaman lafiya tsakanin ƙasar afghanistan da tsakar pakistan, wanda shi ne yanzu ya faru. akwai al'amari da ya shafi ƙabilar pushtu. ƙabilar pushtu ƙabila ce babba, mafi yawansu suna pakistan ne, kusan kaso 30 wajejen kaso 35 yana pakistan, kaso 15 yana abin nan yana afghanistan. wato wanda suke pakistan din sun ninka waɗannan, sun ninka su bi har da ƙari. to amma su gwamnatin taliban su suke su haɗa pashtun gaba ɗaya su haɗa su wuri guda ƙarƙashin ƙasa ɗaya, kaga ba zai yiwu ba. mafiya yawan suna can wata ƙasa, kuma kuna son su waɗancan mafiya yawan su ne za su haɗe, ku haɗe yankin su gaba ɗaya su da ya zama ƙarƙashin afghanistan, ai ba zai yiwu ba. sannan kuma shi wannan fada kaga fada ne wanda wasu ƙasashe za su ji daɗinsa, musamman ƙasar indiya da take fada da pakistan za su ji daɗi, shi yasa take taimaka afghanistan ɗin. wato makirci na duniya ya yi yawa, kana ga kamar taimakonka ake, amma ba taimakonka ake ba, ingiza mai kan turuwa ake maka, ba wai san ka ake ba. muna gaida musulmin indiya din yanzu suke ta ga wariyar launin fata da wariyar addini da ake gallaza musu saboda addininsu. ta yaya za su so dan afghanistan da yake yawo da gemu da rauni, ta yaya za su so shi? ba su so shi ba. kama za a amfani duk da wannan a haɗa ku faɗa da 'yan uwanku. duk mu sa addu'a Allah subhanahu wataala ya kawo mana zaman lafiya, ya kawar mana da nasibin shaidan tsakaninmu.